الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan rana mai albarka ta juma'a 11 ga watan tara shekara ta 2020 wanda a wannan rana Allah ya kaddara zan tattauna kan wata matsala wanda 'yan wahabiya ko 'yan izala ko 'yan salafiya ko albanawa ko 'yan ibn taimiyawa da duk masu nan da suke ambatan kansu da shi suke ganin cewa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa cikin rahamar Allah suna wuta a bakinsu ba a bakina ba. Wannan dama al'ada su ce tanadinsu ne akan iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna dogara da wasu hadisai waɗanda waɗannan hadisan ba ingantattu ba ne kamar yadda malaman hadisai suka yi magana a kansu, sun kore wa'annan hadisai kai ko da ma hadisan sun inganta sanadan wa matanan, to idan hadisi ya karo da alkur'ani dole ka ajiye hadisi ka ɗauki alkur'ani. To wannan shi malami daga cikin irin abin da yake faɗe har da izgili a ciki akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kamar al'ada yadda muka saba sai mun danna musa kuma bidiyo don aji abin da shi mutumin ya faɗa sannan mu ɗora. Jama'a ai saurare lafiya. Saboda haka kal'ana yana wuta. To shin ma muna lalabe annabi Nuhu inda ga annabi mu ma gaba ɗaya gida ba a san da tsoho ya kare ba. Wasu ca sun kai a bar su kan mashi'a, wasu ka ce sun zo kan fatara ne, tunda sannan ba aiko annabi ba. Abdullahi ya yi rayu, mahaifin annabi ya rayu saboda lokacin annabi bai zama manzon Allah ba, don haka ba a. Alhamdulillah jama'a, kun ji abin da wannan mutum ya faɗa dangane da iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma zan raba wannan mas'ala kusan gida biyu don kada ta yi tsayi mai sauraro ya kosa mu yi ɗaya sannan a gaba kuma mu sake ɗaya. Abin da zan fara magana a kai shine hadisan da suka dogara da su da kuma abin da malamai suka faɗa akan wayannan hadisan. A ƙarshe can bayan wannan kuma fitowa ta biyu shine zan yi magana akan lallai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin aljanna. Hadisi na ɗaya, an Hammad bin Salma an Sabit al-Banani an Anas anna rajulan qala, daga Anas cewa wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, aina abi, ina babana? Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce, finnari, babanka yana wuta. Falamma maza da ahu, yayin da ya wuce ya tafi da ahu sai ya kiransa, faƙala ya ce, bi ma'ana lokacin da ya gaya wa wannan mutumin cewa babanka yana wuta har ya tafi mutumin, sai annabi ya ce ai kiransa, aka kira shi, faƙala sai ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka suna wuta. Hadisi na ɗaya kenan, wannan da shi suke kafa hujja kamar yadda Muslim ya zo da hadisi. Wannan ɓangaren mahaifi kenan. Ɓangaren mahaifiya shine an abi huraira, daga abi huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙale shi ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam ya ce, asta'azantu rabbi an astaghfira li ummi, na nemi izinin ubangiji na dan ne nema wa mahaifiyata gafara, falam ya azalli, amma bai bani izini ba. Wasta'azantu an azura qabarha fa aznali, kuma sai na nemi izininsa na ziyarci kabarinta, fa azinali, shi ma sai ya min izini, kamar yadda shi ma ya zo a cikin sahih Muslim
kitabul jana'iz. To wajhu dilala da za a duba akan wannan shine al-khabar al-awwal, hadisi na farko, inna abi wa abaka, shine wajhu dilala nasa. wasani anna adam al-izni bil istighfari li ummihi yadullu ala kufriha, cewa rashin cewa Allah ya masa izini da ne nema a mahaifiyarsa gafara, wannan yana nuni a bisa cewa mahaifiyarsa kafira ce. To mu tattauna wannan matsalar. Na farko dai a sanadin hadisan guda biyu, na farko anna abi wa abaka finnar, cewa babana da babanka suna wuta, wannan khabarun shaz kamar yadda malaman hadisi suke ambato. Wannan hadisin shazi ne, ashazu kuwa la yuqas, shazi ne, shi kadai ya zo wannan hadin. Saboda malaman hadisi suna cewa ma rawahu siqatu mukhalif al-awsaq aw ghayrihi min as-siqat haythu lam yuttafaq alayhi ruwat, abinda siƙa ya rawaito shi aka ce wani siƙa ne a hadisi, wanda kuma ya fi shi aminci, ya fi shi siƙar sosai a ɓangaren ilimin hadisi, bai rawaito wannan hadisin ba, ko ba a samu su amintattun da yawa sun rawaito wannan hadisin ba, to wannan hadisin malamai na hadisi suna basanta da suna ashaz, saboda shi kadai ya rawaito shi. Kuma a ruwayar ita kanta, faƙar khalafahu Mu'ammar bin Rashid, Mu'ammar bin Rashid ya saba wa Hammadu a gurin ruwayar, shi kuma nasa ruwayar an Sabit, shi ma daga Sabit ne, kamar yadda shi ma Hammadu din ya rawaito daga Sabit. Daga Anas falam yazkur, amma bai ambace shi ba, bai ambaci irin abin da Hammadu ya rawaito ba. Shi a nasa sai ce iza mararta bi kabari kafirin fa bashirhu bin nar, duk yayin da ka huce ta kabarin kafiri kai masa bishara da wuta. Za mu zo mu ji hadisin gabaki ɗinsa. Izan kaga a nan bai nuna cewa mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana wuta ba, bai nuna haka ba. Saboda haka malamai sai suka ce shi Mu'ammar ya fi ruwayarsa ta fita Hammad ƙarfi, ba don komai ba, saboda shi Hammad malamai na hadisi sun yi maganganu a kansa da dama. Daga cikin maganganun cewa a irin tafiyarsa ruwayarsa an rawaito hadisai waɗanda suke munkirai da daman gaske, kuma an yi magana akan hibs nasa, kiyaye abinsa bai da dabt, bai da hibs kamar na shi Mu'ammar. Kuma wasu malaman ma suka ce akwai ɗan da shi Hammadu ya raina a cikin gidansa, wannan yaron ko wannan mutumin da ya raina shi aka ce yana shigan masa da wasu abubuwa a cikin hadisan da yake tarawa, shi kuma Hammad din baya iya mayyaze su ya gane cewa wannan ba hadisi bane, wannan shine hadisi. Anan aka sami ikhtilat, aka cuɗanya wasu abubuwan aka shigar da su, shi kuma bai mayyaze ba, bai tantance su ba, ya ringa rawaitowa daga cikinsu akwai wannan hadisin da ya rawaito. Isa malamai suka ce Bukhari, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ba su fitar da wani hadisi daga bangaren Hammad ba wanda yake magana akan asali na addinin musulunci, sai dai ruwayarsa daga gurin Sabitu. Amma kuma shi Mu'ammar ba a taɓa samun malamai kamar yadda suka faɗa cewa sun yi magana akan hibs nasa, saboda itikaninsa, kyautata sa a hibs mai ƙarfi ce. Sannan kuma bayan wannan ba a taɓa samun cewa an rawaito hadisai waɗanda suke munkirai daga cikin irin wayar hadisin da yake rawaitowa ba. Shi isa wato Bukhari da Muslim suka dogara
akan fitar da hadisai na shi Mu'ammar fiye da hadisai na Hammad, kuma lafazin da ya zo a gurin Mu'ammar shine lafazin da ya fi tabbata daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma ba malamai da dama sun yi suka akan shi wannan Hammad, kamar Imam Ahmad bin Hanbali ya soke shi akan ruwayoyinsa, Imam Zahabi shi ma Imam Zahabi ya soke shi akan ruwayoyinsa. Haka na shi sa Imam Bukhari ya bar Hammad baya rawaito hadisai dangane da abin da ya shafi Hammad, baya rawaitowa. Ka duba yadda tsantsanin Imam Buhari yake rawaito hadisi, amma baya rawaito hadisi daga gurin Hammad. Wannan hadisi kuwa ice sun mawajadna alhadis warada min hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas, muka samu hadisi wanda arka rawaito shi daga gurin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi kuma bi misli lafzi ruwayatu Mu'ammar an Sabit an Anas akhraj al-Bazzar wa Tabarani, da Bazzar da Tabarani da Baihaqi sun fitar da shi ma min dariqi Ibrahim bin Sa'ad an Zuhri an Amir bin Sa'ad an abihi anna arabiyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wani balaraban kawai ya tambayi manzon Allah, ko ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aina abi, ice ina babana? Kala sai annabi ya ce finnar, yana wuta. Kala sai balaraban ya ce fa aina abuka, kai kuma ina naka baban? Kala sai annabi ya ce haisu ma maratta bi kabari kafirin. Aji bambancin wannan ruwayar da ta gaba, haisu ma maratta bi kabari kafirin ya ce anan, duk lokacin da ka huce ta hanyar da akwai kabarin kafiri a gurin, fabashirhu bin nar, kai masa bishara da wuta, cewa yana nan wuta ce ƙarshensa. Wa hadha isnadu ala shart shaykhain, malam ya ce wannan isnadin hadisin yana nan a bisa sharadi na Imam al-Bukhari gurin rawaitar hadisi, da sharadi na Imam Muslim gurin rawaitar hadisi. Fa ta'ayyana al-i'timadu ala hadha al-lafaz, saboda haka shi yasa aka tabbatar, aka ayyana dogara da wannan lafazi na wannan hadisin, wa taqdimuhu ala gari, da gabatar da shi a bisa waninsa, mai ma'ana ruwayar Hammad. To sai kuma aka ce a wani ƙarin, kamar yadda Tabarani da Baihaqi suka ƙara a ƙarshen hadisin, kala fa aslama al-arabiyu, wannan balarabe ana nan sai musulunta. faƙala sai ya ce laƙar kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aban, shi annabi alaihi salatu wasallam ya ɗora min wani nauyi, ma marattu bi kabar kafirin illa bashartahu bin nar, ban huce ta wani kabarin kafiri ba face sai na yi masa bishara da wuta. Duk lokacin da na wuce, in dai na san wannan kabarin na kafiri ne, to sai ne masa bishara da wuta. Akwai wata ruwaya ta biyu, ita kuma wacce aka fitar da ita daga gurin Ibn Majah an tariq Ibrahim, ta hanyar Ibrahim bin Sa'ad an Zuhri an Salim an abihi qala ja'a arabin ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullahi inna abi, yace wani balaraban kawai ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace hakika babana kana yasulir rahim, ya ma'aikin Allah babana yana sada da zumunta, wa kana ya rika jero ayyukan alkhairi yana faɗa cewa babansa yana yi. Fa aina huwa, yana ina yanzu? Kala sai annabi ya ce finnar, ai yana wuta. Fa kala sai wannan balaraban kawai ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah fa aina abuka, kai kuma ina naka mahaifin? Kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce haisu ma maratta bi kabari mushrikin, kaga ruwaya farko bi kabari kafirin, wannan kuma bi kabari mushrikin. Duk lokacin na kauce ta kabarin mushriki, fa bashirhu bin nari, kai masa bishara da wuta. Kala sai ce fa aslama al-arabi, ana nan wannan balaraban sai musulunta. Ba da bayan wannan kadiyar, kala sai ma ya faɗa laqad kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta'aban ma marattu bi qabr kafirin illa bashartahu bin nar. Shi annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora min nauyi, ban wuce ta kabari
na kafiri ko mushriki ba face sai ne masa bishara da cewa yana wuta. Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye mu. Saboda haka anan haka kenan kamar yadda malaman hadisi suke cewa wal hadisi sahihu idza aradahu adillatun ukhra, hadisi sahihi idan wata hujjar daban ta zo masa za ta yi bijirereniya da shi, hiya arjahu minhu, ita kuma ita ce mafi rinjaye akan wancan hadisin sahihin, wajaba ta'wiluhu wa taqdimu tilka al-adillati alayhi kama huwa muqarrarun fil usul. Wannan shine abin da malamai suka faɗa na hadisi, kuma kamar yadda malaman usulu suka tabbatar, duk sanda aka samu hadisi sahihi ya zo sai wata hujjar ta zo wacce ta fi shi ƙarfi, to ya wajaba a yi wannan hadisin tawili kuma a gabatar da wannan hujjar a kansa, kamar yadda malaman usulul fiqh suka tabbatar da haka a cikin ƙa'ida tasu ta ilimi. Haka na za mu iya sake raba magana akan abin da muka faɗa a baya. Wannan labarin da ya zo inna abi wa abaka finnar khabarun ahad, wato yana ɗaya daga cikin hadisin da ake ce masa hadisi ne ahad, khabarun ahad. Shi kuma khabarun ahad ɗin nan shine abin da sharaɗai na ingancin tawaturanci bai haɗa a kansa ba. A ya cewa mutum ɗaya ne ya rawaito wannan hadisin, ba shi kuma can taron wasu masu ilimin hadisin sun rawaito wani hadisin da ya muƙabala da wannan da mutum ɗaya rawaito, su kuma sun rawaito wasu hadisan da yawa da suka yi muƙabala da wannan, to sai a ɗauki nasa shi kaɗai a saki na wayancan, kamar yadda muka zo da hujjojin nan da muka zo da su a baya. To saboda haka sai malamai suka ce shi khabarun ahad ba a magana da shi gurin aƙida ko gurin gaibiyat. To misalinsa shi ma hadisin da muka faɗa cewa annabi alaihi salatu wassalam ya nemi izini don ya nema wa mahaifiyarsa gafara, amma Allah subhanahu wata'ala bai ba shi dama ba ya nema mata gafara. Shi ma hadisin ahad ne wannan, shi ko hadisin ahad ba za a kafa hujja da shi a cikin aƙida ko a cikin gaibiyat ba, kamar yadda manya-manyan malaman hadisi suka faɗa, kamar yadda malam Sheikh Isa ya faɗa bin Abbas al-Basri wa Abu Zain ad-Dabusi shi ma ya faɗa, wa Sheikh Sarkhasi wal Bardawi da wasunsu ma innal khabar sahih suka ce labari wanda yake ingantacce idza ja mukhalifan li kitabillahi, idan yazo isaba da abin da yazo a cikin alqur'ani auli sunnatul mutawatira, ko kuma ya saba wa sunna wacce take mutawatira wacce ta fi karfinsa gurin isnadi, awil lil ijma, ko ya saba da jima'i, fa innahu la yakunu maqbulan wala hujjatan lil amal bihi. Wannan hadisin ahad din ba zai zama karbabbe ba, ballantana ma har a ce za a yi aiki da wannan hadisin. Wayannan malaman da muka faɗa dan malaman hadisi ne, kuma haka suka rawaito dangane da karɓar hadisi ko kuma rashin karɓarsa in yayi mu'arada da alkur'ani. To kaddarawa ma duk waɗannan hadisai guda biyu da muka ji cewa babu wancan hadisin da Muammar ya rawaito, mu bar na Abu Huraira da na Hammad, kaddarawa ma ingantattu ne, kaddarawa. To shikenan yanzu abin da yake qat'iyyul wurud, qat'iyyud dilala kamar alqur'ani, sai aka samu abin da kuma bai kai wannan darajar ba, shine hadisin kuma ahad wanda mutum ɗaya ne ya rawaito shi. Yanzu ya zo ya yi muƙabala ko ya rinjaye aya ta alqur'ani, ba zai yiwu ba. To kaddara ma duk ingantattu ne, Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, malaman hadisin nan ingantattu guda 6 sun rawaito. To sai kuma muka samu wata aya ta ce bismillahir rahmanir rahim wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Allah subhanahu wataala da kansa ya ce mu kasance za mu azabtar da al'umma ba sai mun aiko musu manzo. Yanzu wannan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa shiga alfarmar wannan ayar ba.
idan kuwa akwai manzan da Allah ya aiko wa Abdullahi da Amina, dan Allah dan annabi, mu ɗaliban ilimi ne, muna nema Allah gafata malam ka kare mu, ka sanar da mu, ka kare mu, ka sanar da mu akan wani manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko wa sayyida Amina kuma ya aiko wa Abdullahi. Allah ya jaddada rahamarsa a gare su. Annan sai mu karba, in mun karba shi kenan mu sallama, kuma sai mu tabbatar da abin da ka faɗa. Amma mun tabbata wancan hadisin ahad din bai kai darajar wannan ayar da muka faɗa ba. Har ila yau suna kafa hujja da dalili akan cewa akwai wani hadisi da annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa, innal qabr alladhi ra'aytumuni unaji fihi, kabarin da kuka ga ina ganawa a kansa kabar ummi aminatu bintu habib, kabarin wato mahaifiyata ne Amina yar Wahab. Wa inni asta'azantu rabbi fi ziyaratiha fa azina li, na nemi ubangiji ya bani dama ta nemi mata gafara. Wa inni asta'azantu rabbi fi ziyaratiha fa azina li, na nemi ubangiji na ya bani dama ta ziyara tata, amma ya bani wannan damar. Fasta azantu fil istighbari laha fa lam ya'zan li, sai na nemi izini ne mata, nema mata gafara a gun Allah, amma bai bani wannan izinin ba. Wa nazala alayya qawluhu ta'ala, sai ya sauka Allah subhanahu wata'ala a gefen wannan sai ya saukar da wannan, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah yake cewa baya kamata ga annabi da kuma waɗanda suka ba da gaskiya su nema wa mushrikai gafara, ko da waɗannan mushrikan sun kasance ma'abota zumuncinsu ne, na kusa da su ne kwarai, bayan ya bayyana cewa su waɗannan mushrikan suna daga cikin ma'abota a wutar jahannama. wa ma kana istighfaru ibrahima li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منهم إن إبراهيم لأواه حليم. sannan Allah ya ci gaba ta cewa ai nema wa annabi Ibrahim da ya nema wa mahaifinsa gafara, bai nema masa haka ba sai dai saboda wani alkawari da ya masa cewa tun farko dama zai nema masa gafara a gun Allah. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi, amma tana bayyana a gare cewa shi baban nan nasa makiyi ne ga Allah, tabarra min, sai ya kubuta daga gare shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim, hakika annabi Ibrahim wato mai yawan kaskantar da kai ne, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah, halimun mai haƙuri ne shi, mai juriya ne shi. Kaga anan wajhu dilala inda za a duba shine cewa wato cewa Allah subhanahu wata'ala da annabi alaihi salatu wassalam yace iroki nema mata gafara, Allah yana shi, wannan yana nuna cewa kafara ce ita kamar yadda suka nuna. To wannan sannan abu na gaba shine misalin da sayyidina Ibrahim yake nema wa mahaifinsa gafara, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ma ya hana shi cewa kada ya sake nema masa gafara, saboda ya bayyana a gare cewa shi mahaifin nan nasa maki ne ga Allah subhanahu wataala. To kafin aje ko ina ma an ka duba as-silsilatu da'ifa na Albani shafi na hadisi lamba ta 131 a bangaren na kuma ya ce wannan hadisin da'ifi ne a bangaren ku, mu bar shi anan kawai ma a bangaren ku, banda ma bangaren mu. Ya ce hadisin ma da ifi ne, wanda shi ma ba albanan ne wanda ya faɗi wannan magana, to amma bai duba abin da malaminsa ya faɗa a kai ba, shi kuma ya zo yi wannan kwabar. Sannan wannan ayar ba akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sauka ba, ta sauka ne akan Abu Talib, lokacin da annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ka ce la ilaha illallah, su Abu Jahl suna cewa a karka faɗa
hadde ya cika bai ce la ilaha illallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ni ko zan ci gaba da nema maka gafara mutukar ba a yi hani akan hakan ba. Malamai suka ce anan wannan aya ta sauka. Wasu malaman ma suka ce a'a ana dai nuna wa annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da muminai, saboda abinda muminai suke cewa za su ci gaba da nema iyayensu gafara, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aka yi hani ga annabi alaihi salatu wasalam, shi kai haka su ma sauran muminai kada su haka ma dama iyayensu sun mutu akan kafirci. To anan abinda za mu tattauna shine za a yi kiyasin hadisi da ifi da kuma cewa Allah subhanahu wata'ala ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya newa mahaifiyarsa gafara. Hadisin da ifi ne, kaga wannan sai mu ajiye shi a gefe, ba ma za mu yi magana a kansa ba. Sannan annabi Ibrahim, kiyasi na gaba, annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shin ya riski mahaifinsa, ya riske shi? Annabi Ibrahim ya riski mahaifinsa? Na'am, ya riski mahaifinsa. Sannan mahaifin annabi Ibrahim ya riski da'awar annabi Ibrahim, ya riski cewa annabi Ibrahim Allah ya aiko shi ya zama annabi? Na'am, ya riska. Abu na uku, sannan annabi Ibrahim ya kirawo mahaifinsa akan ya zo idena bautar gumaka ya dawo ya bauta wa Allah? Na'am, ya kirawo shi. To kaga hujja uku ta tabbata akan mahaifin annabi Ibrahim. Sannan ka ɗau hujja uku nan kaf ɗin in ka ɗora su akan sayyidatuna Amina da Abdullahi, faɗaɗɗu ne, ba za su hau ba. Annabi alaihi salatu wasallam yana ɗan shekara 6 sayyida Amina Allah ya mata wafati. Kuma mun tabbata ba a aiko shi ba sai da ya zama ina ɗan shekara 40. Sai da ta shekara 34 da mutuwa aka aiko shi ya zama annabi. Kaga hujja faɗaɗɗiya ce kenan, kiyasin ya haɗu bai da mahalli anan. Haka ne ya jama'a. Abdullahi kuwa tun yana ciki mashi Allah ya karɓi abinsa ya koma cikin rahama. To amma abin da zai baka takaici, me isa wayannan mutane ba za su ɗauki hadisin nan da Muammar ya rawaito shi ba su fifita shi akan na Hammad? Me yasa? Saboda ba don komai, saboda kiyayya da suke da shugaban halitta baki daya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu a gunmu shine, duk da cewa hadisin faɗaɗɗe ne, kuma duk da cewa Muslim ne ya rawaito shi, to shikenan in Muslim ne ya rawaito shi, kamar yadda ya zo a cikin Sahih al-Bukhari, wanda Ibn Mas'ud yake faɗe cewa Alƙur'ani mai girma, suratul falaki da suratul nasi ba Alƙur'ani bane. Ayoyi ne da aka sauka manzon Allah, addu'o'i ne da aka sauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dan ya rinka neman tsari da su. Wata ruwayan ma ta ce yana karantawa Hassan da Husaini su, ina nema mu tsari da Allah subhanahu wata'ala ga barin dukkanin abin da zai cutar da su. To saboda haka ya nuna cewa kai akwai ruwaya ma ta ce shi Ibn Mas'ud baya rubuta su a cikin alƙur'aninsa, amma ya gansu shafe su yake, kankare su yake. In dai rawaitowar hadisi a cikin Buhari ko Muslim shine ƙarshen magana, ko da ya yi karo da aya, to gaya mana matsayinka kai da falaki da nasi. Shin ba alƙur'anin ba ne? Ba alƙur'anin ba ne? Muna jiran wannan amsar a gare ka. Ba kai ba, hadda duk mai irin wannan aƙidar taka, a amsa mana wannan. Saboda haka in ko wancan ya haɗi akan cewa a'a wannan fahimtarsa ne, ga abin da jamhurul sahaba suka tafi akai, ga abin da jamhurul ulama suka tafi akai, ga abin da ijma'i na malamai suka tafi akai, to na iyayen manzan Allah ma ijma'in malamai kaf sun tafi akan cewa kubutattu ne su. Allah subhanahu wata'ala ya musu rahama dan ba a ga laifin da suka yi wa Allah ba su tara bautar Allah da waninsa ba a kuma turo musu wani annabi da ya zo ya turo musu, Allah ya turo musu kace ba su ba da gaskiya da shi ba. Mun kuma mun san Allah subhanahu wata'ala ba azzalimin sarki bane, dan da ya faɗa wa makunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasulan. Mun tabbata ba azzalimin sarki bane, da azzalimi ne sai ya sa auta. To tunda ko ba azzalimi bane, mun tabbata suna cikin rahama. Jama'a nan zamu dakata, halka ta gaba
wacce za ta fito ita ce in Allah yadda ayoyi da suka tabbatar da cewa iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin rahama, suna cikin aljanna. aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.